yaune mutum wane aikin mutum damusa keta maza ragabar damusa a jaka da nisa sarkin fika wake gardama da kai wake daga da kai wai sai ja da kai sarkin fika kai sarki ne tsayayye hakincacce na gwamna ba gaba da gaba ba bazan gaban ka sai sun shirya wa zai motsi a yobe in ba kai ba wa zai motsi a yobe in ba kai ba wani sarki ne in ba kai ba sarkin fika wai sai ja da kai a kasar yobe sabulu sarakunan yobe gaba ɗaya ko sun ƙi bare sun so ya za su da hukuncin Allah Allah ya baka duniya yadda ka samu duniya sarkin fika Allah ya baka lahira ruwan dare mai wanke duniya sarkin fika zakin duniya fitila maganin duhu sarkin fika sadaukin duniya bacci mai taushe duniya sarkin fika adalin sarki ya za su da hukuncin Allah sarkin fika adalin sarki mai tawakkali kowa samu dan adam sai da sanin ubangiji ya za su da hukuncin Allah ne sarkin fika baka ci amanar kowa ba ka gaji mahaifinka ka gaji gidanku ka gaji sarautarku ka gaji gadon gidanku wa kai wa laifi sarkin fika yau saboda ka zama sarkin fika sai a yi gaba da kai ka zaɓi sarautar gidanku sai a yi gaba da kai wa zai gaba da kai to wa zai ja da kai ya ja da ubansa wa zai ja da kai ya ja da ikon Allah sarkin fika kowa ya sani duniya ta sani kai adalin sarki ne sarkin fika kowa ya sani duniya ta sani yaune mutum wane aikin mutum damusa keta maza ragabar damusa a jaka da nisa sarkin fika wake gardama da kai wake daga da kai wai sai ja da kai sarkin fika kai sarki ne tsayayye hakincacce na gwamna ba gaba da gaba ba bazan gaban ka sai sun shirya wa zai motsi a yobe in ba kai ba wa zai motsi a yobe in ba kai ba wani sarki ne in ba kai ba sarkin fika wai sai ja da kai a kasar yobe sabulu sarakunan yobe gaba ɗaya ko sun ƙi bare sun so ya za su da hukuncin Allah Allah ya baka duniya yadda ka samu duniya sarkin fika Allah ya baka lahira ruwan dare mai wanke duniya sarkin fika zakin duniya fitila maganin duhu sarkin fika sadaukin duniya bacci mai taushe duniya sarkin fika adalin sarki ya za su da hukuncin Allah sarkin fika adalin sarki mai tawakkali kowa samu dan adam sai da sanin ubangiji ya za su da hukuncin Allah ne sarkin fika baka ci amanar kowa ba ka gaji mahaifinka ka gaji gidanku ka gaji sarautarku ka gaji gadon gidanku wa kai wa laifi sarkin fika yau saboda ka zama sarkin fika sai a yi gaba da kai ka zaɓi sarautar gidanku sai a yi gaba da kai wa zai gaba da kai to wa zai ja da kai ya ja da ubansa wa zai ja da kai ya ja da ikon Allah sarkin fika kowa ya sani duniya ta sani kai adalin sarki ne sarkin fika kowa ya sani duniya ta